Ni sunana Abdullahi. Shekaruna 16. Ana haka suka zo. Suka zo sai suka watse mu ana harbi, ana kashe mutane. Mu kuma sai muka fito ta haka. Ina da yayu uku. Maza ina da ƙanne guda biyu. Ban sani ba dai. Tun lokacin ban ji labarin su ba. Sani ba ko an kashe su ko suna da rai ni ban sani ba dai. Yanzu lokacin da nake bakaccen ina samun jin daɗi na. Komin ina samu muna karatu haka. Amma yanzu nan tun da nazo gaskiya bana jin daɗin jikina. Dole sai mun je kullum mun saro icce. Akai kuma ba ko wani abu za mu dauro ba. Sai mu kawo akai mu sayar. Shine zai kawo muna abin da za mu ci, da abin da za mu cimfida, da abin da za mu yi wa jikinmu. Da kuma abin da zan sa wa jikina sutura na. Sai mun je icce kuma iccen nan tsoro muke shi muke ji in za mu je. Muna jin tsoro in za mu je. Rashin aiki. Rashin aiki, rashin sana, rashin karatu. Shi ne matsalar mu. Shi ne nake ban san inda suke ba mu ni tun lokacin da na tafi ban ji labarinsu ba. Nan din ma babu wanda na sani. Kama wanda yake zuwa can ɗi. Kama wanda zai bani labarin su kenan. Mu kaman ko hakan ko kaman shago haka muka samu za mu zo nan. Kafin mu ji labarin iyayenmu. Allah haɗa da iyayena haka.